Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. Kada ka manta yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana kalmar nan mai alama subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. A yau shirin namu da duniyar taurari na gwanin ta zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda kuke gani. A nan kamar yadda kuke gani akwai mawaki Sani Ahmad Ɗanbaiwa, akwai kuma Auta MG Boy. To na masoya Auta MG Boy na kuma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Za mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa, kun dai san yadda shirin namu yake, shiri ne wanda yake tattaunawa akan shahararrun mawaƙa na wannan lokaci na Hausa kuma. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan wayannan mawaƙa guda biyu kamar yadda kuke gani, Auta MG Boy da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Yanzu da farko za mu fara shiga waƙar ɗaya daga cikin wayannan mawaƙa domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Auta MG Boy ko kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa, wanne ne biyu wani tsara waƙar soyayya a ji da kuma a ji daɗinta har ma ya bada ta haka masoya Auta MG Boy da kuma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, muna jiran ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu, Hamisu Breaker, Auta MG Boy kai ko kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa. Masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa da masoya Auta MG Boy, muna jiran ra'ayinku a ƙasan wannan bidiyo. Ka rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka tsakanin wayannan shahararrun mawaƙa. Mun gode. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka danna mana subscribe domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa duk a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV. Mun gode masoya Auta MG Boy da kuma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa. To yanzu dai muna jiran ra'ayin ku a ƙasan wannan bidiyo kafin mu shiga waƙoƙin wayannan mawaƙa guda biyu ɗaya bayan ɗaya domin ku kuma ku tantance mana tsakanin su wani ne biyo wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma da ita har ma ya bari ta. Domin masoya ne kadai za su tantance mana tsakanin Auta MG Boy da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa wanne ne biyo wani tsara waƙar soyayya a ji ta kuma a jarinta har ma ya bada ta. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel din namu mai albarka mai suna Hausa TV. Mun gode masoya Auta MG Boy da kuma masoya Sani Ahmad Ɗanbaiwa, ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mai albarka domin samun shirye-shirye masu ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Mun gode masoya Auta MG Boy, su ne je mu a shiri na gaba da duniyar taurari na wannan tasha ta mai albarka. Alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan channel din mai albarka mai suna Hausa TV. Mun gode, ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa amma kuma nishaɗantarwa. Kada ka manta kai dai ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV. Mun gode masoya Auta MG Boy da masoya M Zakir da masoya mawaƙan Hausa ma duka muna godiya. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma nishaɗantarwa. Mun gode masoya wayannan shahararrun mawaƙa guda biyu. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa da ma kuma nishaɗantarwa duk a wannan tasha